qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duniya ina zaki da mu ne, son zuciya yayi yawa, wannan abar haɗina. Wani bawan Allah kenan dan kimanin shekara 67 yayin da ya gamu da wato 'yar gidan amininsa, a yadda ya faɗa wa manema labarai cewa ya gamar ita ne tana aikata aikin alfasha, yayin da yarinyar ta nemi da ya ba mata asiri, shine ya ce to idan tana so ya ba mata asiri sai dai shi ma a bashi yayi wasa da, yayin da ita bar duniya cewa hakan ta faru ne a lokacin da ya nemi gaba ɗaya hankalinsa ya rasa a wancan lokaci, kamar yadda za mu samu cikakken bidiyon nashi da na wancan yarinyar a wannan channel namu mai albarka mai suna Girgiza TV. To amma mai sauraro, muna da wata buƙata dan Allah, idan ka san wannan shine wato ainihin zuwanka na farko kan wannan channel namu mai albarka mai suna Girgiza TV, ka samu hannunka mai albarka ka danna mana alamar ta subscribe, kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa, domin haka shine baka damar samun zabafan labaran mu ingantattu kuma da zarar mun ɗora. Samu guri ka karkada kunnuwanka ka zauna tsaf domin sauraron wannan badakala da wannan channel namu mai albarka mai suna Girgiza TV. To mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu mai sauraro. Duk da mun san cewa irin wannan tana faruwa a wato gurare da dama a cikin wannan jiha tamu ta wato ainihin Kano, ko kuma in ce ƙasa baki ɗaya. To amma kuma wannan labarin ya sha bamban da irin wanda kuke ji, kamar yadda zan nuna muku cewa a cikin wannan bidiyo na tabbatar da cewa na nuna muku abin da wato zai girgiza ku, ya kuma baku mamaki, ya kuma sa ku takaici, ya kuma wato ainihin wato girgiza ku, kamar yadda wannan bawan Allah ya tabbatar wa duniya cewa ya halitta ne tana aikata wani aiki na alfasha, a yayin da yarinya ta nemi da ya wato ainihin rufa mata asiri, shine yi ma ya amfani da wato ainihin damarsa domin cewa ya cimma wato burin nasa. Ya nuna wa duniya cewa wannan abu da ya aikata aikin sharrin shiɗan ne, yayin da wannan baiwa Allah ita kuma ta ce ai ba tun yabi ma yana kai mata wato ainihin hari, yayin da idan muka duba a cikin wannan lamari zai tabbatar da cewa haka ne. Idan ba wato ainihin dama can a baya yana so ya amfani da yarinyar ba, a lokacin da wato ta nemi da ya rufa mata asiri sai wato ainihin tsawar mata, yayin da shi ma bai hakan ba, yake nuna wa duniya cewa wai ai sharrin shiɗan ne, zuciya ta tashi ya aikata wannan aiki, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo namu daga wannan tasha ta mai albarka mai suna Girgiza TV. To mai sauraro, mu dai ba abin da zamu ce sai da mu ce Allah ya kiyaye, Allah ya kada hau, Allah ya raba mu da wato mummunar kaddara, Allah ya haɗa mu da mummunar da kaddar da zamu iya ɗauka. To mai sauraro, duk mai son cikakken wannan labari daga wannan channel namu mai albarka mai suna Girgiza TV, sai wato ainihin ziyarci page namu da ke kan Facebook kenan, domin wato karanta wannan labari baki daya a can wato a fejin mu da ake kan wato Facebook mai suna Fadila Haruna. Za ku ga an rubuta na kama 'yar amini na suna lalata da wani yaro, ni ma na yi sau ɗaya tak har ta ɗauki ciki. So mai sauraro, mu dai ba abin da za mu ce sai da mu ce Allah ya shirye mu, Allah ya kaɗau, Allah ya raba mu da mummunar kaddara. Kar ku manta da wato ainihin buƙatar mu ta wato ainihin danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ta ƙararrawa, domin haka shine ba ku damar samun zabafan labaran mu ingantattu kuma da zarar mun ɗora. To mai sauraro, a duka dai anan zamu kawo ƙarshen shirin namu na yau. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kare mu daga wato aikata ba daidai ba. Mun gode masu sauraro.